kai na ka inginawa, kai na ka inginawa. Hakan ba laifi bane ba, ba laifi bane ba. Badan da ku ba da mun gajiya, ku ne kuke saka mi gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da zuwa official Ado Gwanja TV. Hakika wannan tasha ta mu ta official Ado Gwanja TV tasha ce wacce ta ta'allaka kan kawo muku sababbin waƙoƙi na wannan zamani da muke a ciki. Hakika yau ma wannan tasha ta mu mai albarka ta kawo muku sabuwar waƙar Garzali Miko. Hakika wannan tasha ta mu ta official Ado Gwanja TV tasha ce wacce ku kanku kun sani ba dare ba rana take kawo muku update akai-akai na kan kowanne kai, tun daga gwarazan mawaƙanmu, manyan mawaƙanmu, har ma da kai kama har ma da ƙananan mawaƙanmu. To yau ma dai ga wata sabuwar waƙa wacce Garzali Miko yake shirin saki insha Allahu. Allah tsare mu sharrin maƙiya, wato idan maƙiya. Kai daga jin waƙan nan kun san dai Garzali Miko in dai fannin waƙa ne, tun da kai kama daga kan fagen soyayya, ina masoya kun san Garzali Miko, ina 'yan gala kun san waye Garzali Miko, ina masu nisha, kai in fannin ilmantarwa ne ma dai Garzali Miko yana ciki. To yau ma dai ga wata sabuwar waƙa ta Garzali Miko mai suna Idan Maƙiya. Yasa na gaya muku har kullum ka kasance da official Ado Gwanja TV. Abinda za ka yi ka kasance cikin wannan tasha tamu, yadda da zarar mun yi update mun ɗora za ka gani, shine ka danna mana alamar subscribing, wato alamar ƙararrawa. Ita ce za ka tabbata kana cikin wannan tasha tamu mai albarka, yadda da zarar mun yi update za ka gani, musamman ma da muka tunkari ƙarshen wannan shekarar, yadda mawaƙa suke rububin sakin sababbin waƙoƙi. Insha Allahu in dai kana tare da wannan tasha tamu mai albarka ta official Ado Gwanja TV, ba za ka rasa sababbin waƙoƙi ba na kowanne mawaƙi, kama daga kan manya-manyan mawaƙanmu zuwa ƙanana, kamar irin su Nura M Inuwa, Umar M Sharif, Garzali Miko, irin su Naziru Sarkin Waƙa, kun san Sarkin Waƙa, ga irin su Salim Smart, ga irin su Auta Waziri, irin su Auta MJ. Duk dai in dai kana tashi da official Ado Gwanja TV ba za ka rasa ba. Abinda za ka yi ka kasance cikin wannan tasha ta mai albarka shine ka danna mana alamar subscribing, wato alamar ƙararrawa, yadda da zarar mun yi update mun ɗora za ka gani. Official Ado Gwanja TV, official Ado Gwanja TV ta ku ce har kullum.